in ka shi gine ka zama hukunci kowa yana jinka me ya faru wallahi ni da matan nan abu da ai ta ya ki cinya me ya faru abu ya ci tira yanzu ma dai haka kuma yau ma wallahi kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un abokina na'am ka sauke wa bawa Allah nan me shi fa aure yin sa ake yi dan ka shakata aure za ka yi shi dan ka kwanta ka jari amma kai aure ka yi shi ba hutawa kullum kana da ta ga dan iska kuma Allah ya la'anci mai shi kan aure ba to ni da abin da zan yi ra'ayi sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wallahi zan hakura ai sunna ce ta manzon Allah to yanzu dai abin da ya faru da kai ka ni na fi son ka hakura ka sauke mata na kin sauke mata au kai ma kaci ne ka san wahalar da na haɗa kayan auren au abokina kai ne ban abu ya same ni zaka ce min me kawo Allah lamarinka me kawo Allah al'amarinka ka yarda da Allah na yarda da Allah na yarda da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama to ka hakura ka sauke mata ka zama lafiya na kin hakura to ku ta zama da ita na kin hakura na san komai daga Allah ne ai ni ko na yarda da Allah ni na yarda da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama abba kai wato Allah ni goki da Allah ya rake sai yi kankana ayo kuma ai kankana ai mu ba za mu yi kankana ba tunda tana ɗaya daga cikin abin da annabi yake so wallahi na ci ai da abin da annabi ina son da abin da annabi yake so ina son mu arna ne nace mu arna ne ban ce ba da amali shine nace mu arna ne ko ba kai ba arne bane ai kun yi rawa da annan na ga kai ba ni neman dala ne uban waya ce ba ne wandala kai ba ne wandala ne ta kawo ne ya ne mata ba ta saka take saka zance neman dala kana babba kana gwamna sai ya saka rawar dala neman dala ne zai sa gwamna rawar gala sa shi aka yi ba ni za ya kai ya za kansa ni ba da abin da ina son sa amma dai bai ka wasa ba ko ko ji ba ka sake ta na kin sake ta wannan yi ka da ka shiga ina nan na kula mu masu raya sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ne ne gwana bani mamaki ku kuke raya sunnan manzon Allah mu ba raya sunnan bace muka sa mun ce ka sake ta ka samu wacce mai zata kundina da kanka ko turo ka kai ne ban gane sunan ka ba ai ko ka kai ka ga mu kuma wannan ko ne ka fara na sani na hakkewa inda kake kaga na fara naman duwawu ha in turo ka kai ka ga mu to dina haka wahala za ku sha Zabadoo down, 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 zabadoo down, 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 zabadoo down, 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 zabadoo down, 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 down. I wanna see you down, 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 zabadoo down, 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 zabadoo down, down. I wanna see what's baka da hankali to in ba baka da hankali ba mahaukaci ne kai ilimin ka bai dada ma komai ba nonsense ne kai just na'am gidan matan aure ne na'am kana da mata a nan gidan ne dan ni ban taba ganin ka ba a gurin mata abu kina baka da hankali to bari in ga ma salamu alaikum kai cikin Allah ya ni mana you are very stupid nan dakin mata aure
can ma ɗakin matan aure ne, can ma haka. Who's that? Stupid. To kai ina ɗakin mata ga. Ba ni da mata a nan gidan. Amma dai abokina yanzu. Yawa! Welcome. This guy na cikin yana nan gidan wani, gidan suwaye. Gidan matan aure ne. Yes, ka ji da kunnanka. To ya shigo mana cikin nan gidan ne. Ha kawai. Shi yasa ka bashi amsa. To na ruwa na. Haka ne. Ka ba da ni kenan. So baka kishin matarka. In ba na kishin matata, zan danna da kai a nan gidan? That is correct. Fine and good. What? Kai? Wai abokinka? Ga ka a haka mutum duk wanda ya ganka mutum sak. Amma so kana warin haihuwa haka. Ko daga abbatuwa kake? Daga waje nake ba daga. To amma so what ka zo kana mun warin haka mahaifa. Mahaifa nake. Kamar yau aka haife ka, yes. Wai ko abokina kana da uwa kuwa? So akwai ta. Nace kana da uwa ko akwai ta. Allah ku. Dan iyayenka, yes. Kai namiji ne haife ka? To ka ce nan ɗakin mata, wurin matan. Kai na ɗakin da kake. Ga ɗaki na nan. Kana da wurin suke? Ba ni da shi. Ashe ma kai dan iska ne ma abu. Danka kenan. Shi ai. Danka kenan, ni ne iskar kai kuma guguwa. Allah ya tsine ma albarka daidai gudu. What? Yes. This man look at you. You man. You are very stupid. Shut. Da wano za su gani. What? Abokina zan gaya You abokina. better stop. Stop. Get out from here now. Ya gode abokina, ya gode ba. Salamu alaikum. Ba za ka shiga ba. Kai. Kana ganin za ka shiga? Wallahi sai na shiga. Dan ba gidan uwarka bane. Don kai dan halal ne, ina zuwa ka jira ni. Salamu alaikum. Shiga ina zuwa, amma ka tsimani me zai biyo baya. A wajen na kayan kuwa? Salamu alaikum. Kai. Ka ga ran nan jira mu. Wurin nabi ko gora ne. Ji ga mata. Ma na yiwa. Da ka dawo mana, ba rashin mutunci. Ba mamaki soyayya ce Allah soyayya ce. Ana yadda. Wallahi na yadda. Kai duru karkar ko kai ko. Wallahi na yadda. A sa ka wanki dai. Na kin ki. To soyayya ce. Soyayya. Ai. Ka sa ka wanki. Ita kuma da yake iya yara ce. Da yake iya yara ce kuma. Yanzu Allah. Kuma kin burge ni. Billahi la ilaha illa kin burge ni. Ko ka kama wannan wanda ya san sanya kuma wannan san san yanzu ke saboda Allah ki ranta ma nan wanki sai ka ce dan iska ki mai da shi ne ga miki wanki lo ina amma dai yanzu kofa ku dai yanzu wani shigo kaga mu faɗa abin da za ka faɗa abin da malamin suka faɗa ba dan yan yawan kai na kin wajen kaga yanda ta shiga cikin nan wallahi Allah ne san abin da za ta dan Allah kai Allah na kin ta in yi wajen ta fito da budda igwa dan Allah ka je yara ki zo ki sa wanki ka tafi an ja tafi ni da kan ku da tabbata da tawo ba ku samu mutuncin mata ku ba ba ku samu mutuncin mata ku ba saboda ku abu ku auren talaka auren je kana yi ka to ba da ba za ku yarda maka matan ku su zauna su huta ba wani yana yi kuma ka zo kana kokarin zuga shi saboda ku idan kullum akan munafurci
saurare ni. Ka saurare ni. Wato zuwa kai ka gaya masa abin da nake maka ko? Shine ya zo ni zai ma wa'azi. To wallahi tallahi ba dan ya gudu ba. Ba dan wannan mutumin ya gudu ba. Wallahi sai na kashe